أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه. السلام عليكم. من ذاك قرأت من ديوان مولانا أنا جي zalamtu yana cewa wato zalamtu yawa wahidu haƙƙan ni mai tauhidi ne na gaske ba tare da shirka ba tare da, saboda akwai tauhidi a makamul islami shine fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun, yadda shi ya saba ga mana masu bauta gumaka wanda in kace su kai musulmi ce shi ba musulmi bane. To wannan a makamun islami ya amsa shi bai kadaita Allah ba. Akwai kuma tauhidi a makamun imani wanda yake muƙabala da imani. A can wancan shirka a makamun islami na muƙabala da islam, din shi ba musulmi bane. A makamun imani yana zama musulmi amma ba mu'mini bane. Saboda inda mumini misali abu ya faru kaji mutum ransa ya bace cewa ne duk su suka na abun nan yiwa, to in musulmi amma daidai lokacin da yake wannan magana to imani ya rabu da shi, cikakken imani bai da cika, dan da yana da shi wa Allah fa tawakkalu in kuntum mu'minin, ko ya ce a ba dan kuɗi na ba dan ni dan wani bane, ba dan kaza na ba, to wannan ya nuna mumini musulmi ne amma imaninsa bai kai makamin ya cika shurut na makamin imani ba. To akwai na maqamul ihsan wa abudu la tushriku bi shay'an, wancan faman kana yurju liqa rabbi falyamal sa la yushrik bi rabbi ahadan na maqamul imani. Wannan ko fala jalla andada na maqamul islami. Na maqamul islami ko abudu la tushriku bi shay'an. To ni a wannan maqamin nake alhamdulillah, shi yasa ce haqqan uhibbu kaza khairal anami muhammadan wa lam ansahu ma dumtu barran wala bahra. Haka ina son shugaban halitta fiyayenta gaba daya, na yi imani da shi kuma ina son sa, ba na kaɗaita ubangijin da ya yi koshi haƙƙan, haka nake so sa shi ma da gaske. Walam an sahu ban taɓa manta da shi ba da ɗai ma duntu barran, matukan ina da ɗai ko a tudu wala baran ko ina kogi. Duk mai rai ɗayan biyu ne, ko dai yana tudu ko yana ruwa. Wani zai ce mutum in yana jirgin sama ba, da baka san jirgin sama ma kan kogi iska yake ba. Shi yasa kaga jirgin da yana kama da kifi, ka dubi jirgin sama kiran menene? Ka taɓa ganin jirgin sama da bai kama da kifi? Saboda me? Saboda zai shiga kogin ruwa, iska yayi iyo, hatta goshin kan irin na kifi. Ko ka taɓa lura ba? Da yan idanun kifi ta nan ne zaka ga pilot ana ganewa wundan pilot ne zaka gana kama da idanun kifi ta gaba, da ɗan zumburin baki kamar na kifi. Kuma za ga fiffiken guda biyu sun kwanta baya irin na kifaye, kuma za ga jelar kifi ta baya, ko ka taɓa gani ba? Saboda a kogin iska yake, shi ko kogi dole ya kifi ne zai ɗaukar jama'a yawa da su, da haka jirgin ma ba zai tafiya ba sai ya kama da kifaye, dan kogi zai shiga. Da haka duk wanda gani mai rai ko da yana tudu ne ko yana ruwa, ba wanda yake waje da waɗannan. To wannan shine wala bahara lajatu ilayhi minhu jalbi masarrati wa daf'i bihi la zaid arju wala amra. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na faki, ana ji ko, zuwa gare shi, daga gare shi, ana ji ko, na fake da Allah, na fake da manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Minhu yadda kitacin sa tuttaba wala malja min Allah illa ilayhi. Ana ganewa wazannu Allah malja min Allah illa ilayhi sun mata ba da miyatu. Mutanen da as-salasatu lazina khulfu kenan go. To ni ma haka na dauka, na fake na fake da Annabi sallallahu alaihi da Allah da manzonsa zuwa gare shi kuma daga gare shi. In matsala kuma ba wannan kai wadda fi bihi da Annabi nake tunkuɗe kishiyar masarra shine madarra. To nan bai faɗi madarran ba, hikimar a balaga ana ji ko, wato al-iktifa'u bi zikri to ana ji ko,
sai a kira abu ba sai an kira kishe sa, wannan ya zama mantuki wancan mafhumi, wannan an furta wannan yasa an fahimci hadda wancan a ciki, ana ganewa. Yana irin wannan da yawa alkur'ani ya faɗi abu ba sai ya faɗi kishiyar shi ba, an san kishiyar ma sai ya faɗa ba sai ya faɗa ba. Misali akwai misalai da dama, a yanzu dai right now wani misalin bai halarto ni ba, ma akwai su da yawa alkur'ani inda Allah zai faɗi ya faɗi wani abu a lokacin kan faɗi su duka biyu ta hanyar wato abin da ake kira lafin wa nashrun murattab ko mushawwash, ko kuma ya faɗi ɗaya ki faɗin ɗaya. In ya ce ƙularatu in ja lalla da kuma laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru llahi yatikum bidiya, sai ya ce afala me tasma'un. Shin Allah ya sanya, kuna gani idan Allah ya sanya muku dare har kiyama ta tsaya ba za a ƙara yin rana ba, dare za a yi, kuna da wani ubangiji da zai kawo muku rana haske ku gani? Sai ce mai afala tasma'un, saboda da dare ana gani sai me shi ya zaci afala tasma'un. Ana gane bai ce afala tubsirun dan ba gani da dare, kuma yanzu dare za a shiga har kiyama, to kaga sai dai kunne kawai. Ya zaci afala tasma'un, shin ba kwaji ne saboda ba gani da dare, ko ba mai kawo mana haske sai Allah. Da ya faɗi na yini kuma kul ara'aytum in ja'ala lakum nahara sarmadan ila min jadwal al-ghadatikum bil taskunu fi, sai ce afala me tubsiruna, dan da yini ana gani. In ya zama ku yini har alƙiyama ba za a ƙarin dare ba za ku yi. Ta amma sai ce wa min rahmati ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fi wa litattaqu min fadli wa la'allakum tashkurun. Da rahmarsa ne sanya muku dare da rana. Litaskunu fi ay fil layl, ja'ala lakum al-layla litaskunu fi wan nahara kuma litattaqu min fadli. To akwai ruwan nan da dama. Anyway, shi yasa wa daf'i madarrati ne sai bai faɗa ba, ina faɗi masarra ba sai ya faɗi madarra ba. Jalbi masarrati wa daf'i bihi, bi ma'ana daf'i madarrati, amma bai faɗa madarra ba. Tunda wato al-iktifa bi zikri masarra yayi kinaya ga madarrar da ba faɗa ba. Ana ganewa? Kuma dan baitin ya tsaya. Wa daf'i bihi la zai da arju, da shi nake tunkuɗe abin da yake na cutarwa, ba na sa rai zaidu wala amra ko amru su kawo mun ɗauki, wato ba na sa ran wane da wane. Yadda ake a zaidun zahaba amru, kaga ba wai akwai zaidu da amru bane, amma da akwai larabci da su, shi sai ce la zai da abdu wala amra. Ma hubbu hubba siwa inna hubbahu mata yarsa kan fil qalbi yanfi siwa jahra. Ma hubbuhu hubba siwa, son annabi ya shafi son duk wanda ba shi ba, shine siwa ana. Hubba siwa, ba ma siwan barantana a so shi, ba ma wani dan ba a ganshi ba barantana a so shi, saboda an makance cikin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ma hubbuhu hubba siwa, soyayyansa ya goge son wanda ba shi ba. Wa inna hubbahu sani soyayyansa alaihi salatu wasallam mata yarsakhan, duk lokacin da aka ce yayi rusuhi ya dasu a zuci, fil qalbi a zuci, ana ganewa to yanfi yana kore siwa waninsa jaharan a bayyane, ba za ka ƙara ganin wani annabi. Shi annabi makamin da yake ka zuci baya sharin makamin da wani, bai sharin matsayi a zuciyar mumini da uwa, bai sharin matsayi a zuciyar mumini da uba, bai sharin a zuciyar mumini da dangi. Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktarabtumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Waɗannan guda takwas da Qur'ani lissafa babu wanda ba taɓa kashe mutum akai ba. Kul in kana aba'ukum, da yawa an kashe mutum wajen kare iyayensa, an kashe shi. Wa abna'ukum, da yawa an sha kashe mutum wajen kare iyayensa. Wa ikhwanukum, da yawa da an sha kashe don kare ƴan uwansa, kada a taɓa masa ƴan uwa. Wa azwajukum, an sha kashe mutum wajen kare matansa. Wa ashiratukum, an sha kashe mutum wajen kare dangi. Wa man taratuma, duk wanda ƴan fashi suka kashe a duniya ba sun kashe shi saboda yawan ibadansa bane, saboda kare dukiyarsa ne. Wa amwalu taratuma wa rijalun nakasha kasa, da a harkar kasuwanci tsakanin wani da wani an sha kashe mutane ba iyaka.
wa masakin tarzauna an sha mutu ya ce wallahi ba in kaga an shiga gidana an kita hurumi sai an kashe kuma a kashe shi a shiga an sha yi ko ba yi ba wa masakin tarzauna to waɗannan duka da aka sa kashe mutum kai in ka kuskura suka fi soyuwa a ranka akan Allah da manzonsa da jihadi zuwa da Allah ce to shi kenan karshe ba zai kyau ka saurari mummuna abin da zai biyo ba kwanan nan naji wani yana tallata kin annabi kyauta inda mai saya mu ba mu ce ma Allah kawo kasuwa ko Allah ba da sa'a ba mun tabbatar kayan jahannama ya dauko kwanan nan muka ji wani yana tallata kin annabi inda mai saya kuɗi yasa yana gasan kin annabi ya sa 500,000 ya ce ya ƙara ta kai miliyan kaza duk wanda ya ka inda aka ce su annabi alƙur'ani ya zo ya kwasa wai nan yana tallata kin annabi ne a saya haddasa kuɗi yadda ake sa challenge na rawa fa ƴan mata suna sa challenge na rawa mawaƙa suna sa challenge na rawa suna sa challenge na hawa TikTok na waka suna yi ko ba sai ga wani tsinanne saboda kin annabi shi challenge ɗinsa na kin annabi ne ba irin na mawaka ba dan Allah da wannan da wanda yake sa mata su yi tsaraicin nan su yi rawa akan su challenge wanne fi mu kin annabi ya fi mu kun dauka Abu Jali ya fi zama babban kafiri saboda ya fi kwashin giya ne a ruwaya ma an ce ba ta ganin so yana mashayi ba wani mashayi ba bai shahara da shan giya sosai kun dauka Abu Jali ya fi kowa sata ne ko yin ƙarya ko wani kin annabi ya fi ragowa abin da sai Abuja ya fi kafirin Makka ba fa ya fi su shakkiyanci bane ko shashanci a kin annabi ne ya zama yadda Abubakar ya fi sauran sahabban son annabi haka shi kuma ya shahara wajen kin annabi Abubakar yace annabi yace bi haza sabaqakum Abubakar la bi kasrati salatihi wa la bi kasrati siyami walakin bi shay'in wukira fi kalbi da wannan Abubakar ya fi ku da son annabi ba da yawan sallah ba da yawan azumi ba wani abu ne ya zauna zuciyarsa ya kafu na imani to idan da son annabi Abubakar mutane lalle Abuja ya fi su da me da kin annabi dan Allah jama'a da Abubakar da Abuja wa zai farin ciki a ce ba samu inda aka ce so annabi alqurani ba ko ban amsa da Abubakar da Abuja waye zai so wannan takara ta a nemo mar inda aka ce so annabi Abuja ne kasuwarsa ta ci ga shahar a Kano ana tallata ta garin masoya annabi inda Abuja ne na da shaguna na makiya annabi a garin Kano wani ya tallata ya ce shi a kawo mar inda aka so annabi saboda ya sa challenge na kin annabi ana sa challenge na rawa wanda ya ce dauko 100 kaza wanda shi ya sa na kin manzon Allah dan ya tabbatar wai ba wanda isa ya kawo inda aka ce saboda kai kin annabi shine addini sonsa kuma shine shirkan yan dariƙan nan da suke yau ga wasu mushrikai masoya annabi ga wasu muhidai makiya annabi har talata kinsa suke kaga manzo Allah ya gaskata la taqumu sa'atu hatta takuna sunnatu bid'atan ko hatta wa takuna al-bid'atu sunnatan al-qiyama ba ta tsaya ba har sai sunna ta zama bid'a ta zama sunna ka dauko wannan kalubalen ka sashi a Madina annabi na dare a kawo jama'a inda aka ce su annabi kaga yadda sahabbai za su yi murna da kai su ce kai gwarzo ne mai kare tauhidi dan Allah jama'a mahaukata ina ne mu dan Allah al'umma shi ta zama mugaffala an taba gaffala wata al'umma irin wannan al'umma wannan wani irin tagafil ne a gaffala al'umma mai da ita sha al'umma dole har ma gasa ake nikin annabi akan ba fa ya nugu ba a wani ci aka sa gasan kin annabi ba akan gurgudan kin annabin ka gurgudan tauhidin ka da kasancewa ka mai sunna sai gurgudan sun annabin ka gurgudan kasancewa ka dan bid'a mushriki makin Allah dan wutar ma dan masoya annabi aka aljanna kuma an yi ta dan makiya annabi su inji su nan da du'a wurin su duk inda wani masoyan annabi ya rasu wuta ya tafi saboda yayi abin da Allah bai ce makin annabi kuma ashe su Abu Jahl nan duk suna aljanna wannan irin gaffalawa ne ai gara ka ce sama ce ƙasa ce sama yafi sauki da ana canja mu suna yau tunda ragon suna ko ake bukata yanka ci daga yau sunan sama ƙasa daga yau sunan ƙasa sama an rada musu sababbin sunaye yafi sauki akan ka ce wai makin annabi ne
mai tallata kin annabi shine limamin tauhidi mai so a ji aljanna, masoyansa kuma yan wuta ne don sun wuce iyaka ba inda ma ka ce a so shi, suke siffanta shi da yan vulaba uzu billahi, cewa inda aka cire sako to shikenan, saboda yara su koyi kin annabi. Me za ka yi da sako annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan daga ji falsafa ta kin annabi ce. Allah ya kiyaye mu. Ya ummu janabal mustafa kullu burhatin salatun wa taslimun tunasibu qadda, ya zama koyaushe tsira da aminci da suka tunasibu qadrahu alaihi salatu, ya zama tsiran haƙƙa qadrihi, taslim ma haƙƙa qadrihi shine tunasibu qadara. Sunufi ina ya ummu janabal, sunufi janabin manzon Allah zaɓaɓɓen Allah kullu burhatin, kowane lokaci idan wannan sun nufi inda annabi yake, kuma sun nufa din a matsayin me, sun nufa wato a matsayin gwargwadon kimarsa da darajarsa a wurin Allah. Haka ga din da na kunu biha, albarkan wannan salatin muka mu zama fi kulli izzin wa man'atin, muna cikin kowane irin girma da kariya. Man'atin wa yujri lana min judihi al-madda was-sitra, ya kuma gudanar mana, ya bijiro mana da min judihi daga kitansa al-madda daraja, was-sitra da sutura daga wurin sa alayhi salatu wassalam. Sai harafin gaba yace wasiqtu bimahil kufri ahmad hashiri محمد المختار خير المعاشر محمد المحمود وطه وإنني على حبه ما عشت فوق الأكابر أتى عاقبا نورا سراجا ورحمة رسولا أمينا في بطون وظاهر أتى شاهدا عبد الإله بشيرا نذيرا للبغاة الجماهير رسولا أتاهم بالملاحم دائيا أميا حبا ما لم تجن في الدفاتر. ina ganin wataƙila za mu tsaya nan saboda lokaci, mun dawo za mu ɗora ka farko wannan harfi insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatima wa barakatuh. La qala illa billah.